Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, aminiyata. Wani ke gani kamar Abra. Ƙawata, bari in gyara zama in ga ikon Allah. Afra ke ce a gidan namu? Nafisa kina mamakin gani na ko? Ai daman na faɗa miki wallahi sai na baki mamaki. Ai dole in yi mamakin ganin ki a daidai wannan lokacin. Saboda babu zato babu tsammani sai ga ki a gidanmu. Daman na ce miki zan baki mamaki kuma kin ga gashi na baki. Ni ma zan rama. To ai sai ki tashi mu shiga ciki ki sha ruwa kafin girki ya sauka. Ai din mama ta riga da ta riga ki saboda ta riga da ta gama min komai. Wallahi din na ga gidan kai na fa fika gaskiya wai kana fa na ga ma ciwo na ji ciwo to ina hulata ni inda na sha kunu na ce ai karka shiga gida ka sha kunu kace to shi kai in ba ga shi bai akwai matsala cikan nan da ta shiga gidansu kake gani ni karan kankin kai na kai wannan ina ga maka to ni dai ina ganin za mu gan shi ta nan kuwa anya ai ba zai wuce to a shine san ba mutu shi ne can a zaune ko? Je ta gudu ba. Je a kai labari. Mu bi ta nan ma kawai. Wai dama nan ka zo ka laɗe tun ɗazu muna ta bulayin neman ka? Bayano, Lukman, ku ne? Ba za ku gane ba ne.
ba ko da yaushe nake so a yi min faɗa ba, amma baba ya sa ni gaba yana ta min faɗa saboda na ce makanin mada kar ya ƙara zuwa wurin ƙanwata Nafisa. Wai kamar ne ƙanin mada yake son ƙanwata Nafisa. To wallahi matukar na ƙara ganin shi da ƙanwata sai dai uwarsa ta haifa wani, amma sai na aika shi lahira. Afan, ba wannan maganan ta kawo mu ba. Wata yarinya ce muka ga ta zo gidanku. Da alamun baƙuwa ce daga birni. Haka ne, dan yarinyar ta haɗa abokina. Kar ku ƙara man maganan wata, dan mu ba mu da wasu ƴan uwa a birni. Ni ba ma zan koma gidan ba sai gobe. Bari in tashi mu zagaye garin nan, mu nemi abin tabawa. Da ni yunwa nake ci. Kai baba. Nan za mu bi wannan. Kawai mu bana. A gaskiya ƙawata ban taɓa tunanin zaki iya gane garinmu ba. Saboda so ɗaya mun ka taɓa hirar garinmu da ke. Haka ne ƙawata. Kin san na fi ki damuwa da ke ne. Shi yasa da kika gaya min garinku na sa shi a raina tamkar garinmu. Kai, ban damu da ke ba kenan? Me kike nufi da ni? Na san ke ma ba haka kawai kika kawo min ziyarar bazata ba. Akwai dalilin da yasa kika zo. Akwai dalili, amma mu bar magana. Zan sanar da ke nan ba da daɗewa ba. Ƙawata ya kamata ki kai ni in zagaya garin nan. Dan garin ya burge ni sosai. Me abun burgewa a nan garin? Ni san bana jin daɗin zama a garin nan. Kin san dalilin da yasa garin nan baya burge ni? Saboda yayana ya takura mu. Ba ni da iko in tsaya da wani saurayi sai ya raba ni da shi. Shi yasa garin ya bi duk ya ishe ni. Ko dai ya miki zaɓin wani saurayin ne? Shi yasa baya son ya ganki kin tsaya tare da kowa. Zan sanar da ki komai da komai abin da yake faruwa amma sai an jima. Shikenan ƙawata babu damuwa, Allah ya kai mu an jiman lafiya. Aikin banza aikin wofi, kamar ni in haifi yaro ya fi ƙarfi na, duk abin da za a gaya mishi baya ji. Malam lafiya ka shigo gida ko sallama babu ka zo kana ta faɗe. Kamar Afan a ce shi zai hana Nafisa tsayuwa da wani saurayi saboda dalilin shi na banza da na wofi, lalle zan yi maganin shi. A'a malam kamata yayi kawai mu ta mishi addu'a har Allah ya shirye shi ya sa ya gane gaskiya. Yanzu ka shiga ciki ka ci abinci ka huta gani nan shigowa.
To ya kai wa gan mu bane? To idan na gan ku me zan muku? Ba wannan ba, ba mu biredi da lemu guda 3. To kuɗin fa? A'a, ba zan bada ba gaskiya tunda ba biyan bashi kake yi ba. Dan ni ma idan na je siyayya kasuwa ba kyauta ake bani ba. Dan uwarka, ka manta ko ni waye a garin nan? Ni kake gaya ma haka? Za ka ba mu ne ko sai jinin jikinka ya zuba a wurin nan? Kyale shi Affan zai shigo hannu wata rana. Yi haƙuri Affan mai da wukar. Mu je gidan mu akwai abinci sai mu ci. Da ka bar ni ne mai aiki wallahi. Aikin banza aikin wofi.